ya rantse da zakin Allah yake wallahi ثم تلاقي نارا تبان ولا يتحنسا كودا na Fatima ce ta ta wacce na fitanta daga cikin ƴaƴana wallahi wallahi ta ta yakan adadin abin da na ajiye da ya Allah bayan Allah ba adalcin shari'a ce ba a yanzu da halittar da yake wallahi ya rabu in an je gidan nan ba da ya duro da ka duk wanda ya fita ya hankali da kamar da ya a dankin ni a bai kar a saba kaji da kai kar a saba ta kuwa dago musu hannu a gefen hayaki muke wata rahama ku bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake kun ga da ake cewa wala adala wannan layi a ɗan taimaka dan maza ne kai dan kai ne ka maza da ita in ya wuce ya zuwa ina ne na gaba nan gaba me a nan gaba ne to ya gaba ne wannan dalilin ya sa muka zo muka zauna muke sauraron yanzu an ba da shi tun daga ran taba ki da kasa alfani da a masallaci da asuba yana jiran lima a same ka da azhar kana jiran lima da al'asr kana jiran lima magriba kana jiran lima ya kana jiran lima bayan an yi sallah kuma ka tafi da wata mata ba gurin da za ka yi ta sallah wannan babban jihadi idan za ka nema hadisi nemi ta hanyar halal inda an ce wannan hanyar da ta kula sallah layya ruwan sallah musa wa iyali sutura darasta musu marayu makwabta أبرا جاني أذن فا أي القرآن نواس أي بيتر ما هو كأجي